bari na baka wani sirri duk yadda kasuwarka idan so kake farin jini mutane su yanyame ka rasa yadda za a yi, ko aure kike so ki samu irin capacitated mutum irin wanda kike so, to ga sirri zan bayar na suratu Yusufa. Suratu Yusufa ce ake rubuta ta da madara a wanke da zuma. Albarkacin Rasulullahi kafa uku ake yin ta wake-wake. Amma na rantse da Allah idan mutum ya san zai aikata wannan zan bashi shawara ya rubuta la haula ya sha saboda maganin hau da baki. Saboda zai samu farin jini kuma amintaccen farin jini. Akwai farin jini na shirme wanda zaka ga ya ku bayi da duk jama'a a ta kuma kai ma kanka baka san ina alƙiblar farin jinin naka ba. To shi wannan farin jini ne kuma wanda Allah zai haɗa ka da mutanen da sai sun amfani rayuwarka, ko sai Allah ya haɗa ki da mijin da zai aure ki, ko da kin shekara 40-50 Allah bai kawo miji ba, in dai an yi wannan Allah yana kawowa. Kasuwa, jama'a, ɗan siyasa, kowaye ne yana da right ɗin ya aikata wannan aikin, na bada shi albarkacin Rasulullahi. Suratu Yusufa ne ake rubuta ta kafa uku, wake-wake. Duk almajiri kana zuwa ka ce rubuta ma wake-wake, to ya san yadda zai rubuta ma. Idan ka tashi za ka yi rubutun, idan za a rubutun aka ɗauko suratu Yusufan, duk aya za a rubuta sunanka da sunan mahaifiyarka a wuce, duk aya sunanka da sunan mahaifiyarka har a kai ƙarshe. Amma yadda ake rubuta sunan mahaifiyar shine da madara ake rubutawa.